Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Sunana Sale M Sani Yabanya. Sale M Sani Yabanya ba malami bane. Sale M Sani Yabanya dan jarida ne daidai gwargwado. Saboda haka zan yi kira ga al'umma na ƙasar Najeriya da ma na wajen Najeriya don saƙon media ba inda baya kaiwa. Jama'a ku tsaya ku sanya aikin hankali, ku sanya malamai su yi bincike waɗanda suke da ilimin abin, ba mu da muka yi haye ko muke zuwa ɗaukar rahoto ba. Mun yi fira da malami daidai gwargwado, ya ba mu asalin tarihin wannan ciwo da yake addaban nahiyar turai da larabawa da afirka gaba ɗaya. Jama'a, wannan asalin ciwo na coronavirus, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya taso asali daga ƙasar China ne. Suna cin naman alade. Wani malami a China ya yi musu wa'azi akan cin naman alade haramun ne. Suka tambaye shi, shin a ina aka ga haramun a cin naman alade? Ya ce a cikin alkur'ani mai girma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buɗe bakin sai suka ce alkur'anin ma virus ne. To wannan suna na coronavirus, Qur'an virus suke kira da farko. Da suka cewa in suna kiran shi direct Qur'an virus, jama'a za su farga da wuri, sai suna kiran shi coronavirus. Yau ni, kai, ke, Najeriya da jihohi da nahiyar Afirka gaba ɗaya da ƙasashen duniya da ya shafi irin su larabawa, ƙureshawa, turawa, duk abin da ake kiran wannan ciwon coronavirus, Qur'an virus suke nufi. To ya za a yi a ce littafin Allah mai tsarki ana kiran shi da virus? Matukar za a kira Qur'ani da virus, duk maganin da za a yi a gama feshin duniya, wallahi ba za a samu sauki ba. Mu koma ga Allah. Wannan ciwo tun da ya fito daga China ne, mu koma muna kiran shi China virus. Don Allah, don annabi, mu koma muna kiran wannan ciwo na China virus. A koma ga Allah, a dinga istighfari, ana hailala, ana la ilaha illallahu, Allah ya kawo mana dauki. Amma wallahi Qur'an virus suke nufi. Saboda haka in dai ko za mu kira shi da haka, ba za mu taɓa samun sauki ba. Ina kira ga duk wanda ya samu wannan sako ya gaggawan turawa, kuma ka samu malami mafi kusa da kai waɗanda suke da kyakkyawan ilimi da fahimta, ka ƙara tambaya. Ni dai ba malami bane, don haka duk wanda ya samu wannan sako ya tura, mu yi gaggawan cire wannan suna na coronavirus. Qur'an virus suke nufi. Don Allah, don annabi, mu koma kiran wannan ciwo da China virus. Allah ka yi mana maganin shi. Waɗanda suke fama da shi, Allah ka yaye musu. Waɗanda suke so su ɓata wannan littafi, Allah ka ƙara tona musu asiri. Idan masu shirya ne, Allah ka shirye su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Sale M Sani Yabanya daga garin Kaduna.